Masu kallon mu da sauraron mu barkanku da wannan lokaci. Sunana dai Yusuf Saraki Madigawa. Ni ne mamallakin shirin nan na makarantar so wanda muke kawo muku shi a tashar Madigawa TV. To masu kallo, wata dama ce ta zo gare ku. Za ku iya ba mu tallan hajar ku, walau shaguna ko kuma wasu kayayyaki da kuke ganin cewa za ku tallata a cikin wannan shiri mai albarka, ta yanda za ku samu damar isar da saƙon kayanku ga masu buƙatar su a duk inda suke a faɗin duniya ta cikin farashi mai sauƙi ba tare da mun tsawwala muku ba. Ga wanda suke buƙatar za su ba da tallansu a cikin wannan shiri na makarantar so daga tashar Madigawa TV, za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayar da ke kan wannan akwatin bidiyo. Don haka ba ma raina talla cewa ƙarami ko babba, duk wanda yake da buƙatar ya ba da tallansa zai iya tuntuɓar mu ko ta kiran waya ko kuma ta saƙon WhatsApp. Don haka dama a gare ku, ku ba mu tallanku mu saka muku shi a cikin wannan shiri mai albarka a cikin farashi mai sauƙi ba tare da mun tsawwala muku ba. To mun gode sosai da sosai ta yanda kuke kallon wannan shiri, kuma muna ganin saƙonninku ta hanyar Gmail da kuma irin saƙonnin da kuke ajiye mana a ƙasan bidiyoyin da kuke kalla, ganin cewa wannan shiri yana burge ku. Don haka mu ma muna farin ciki sosai, muna godiya, kuma a kullum da ku muke rawa kuma da bazan ku muke rawa. Daga ƙarshe nake so in ƙara cewa wannan dama fa tana nan ga duk wanda yake buƙatar a tallata masa hajarsa. Yusuf Saraki Madigawa nake cewa sai mun ga kiranku kuma sai mun ji saƙonninku. Assalamu alaikum. Muna gabatar muku da katafariyar rumfar HM Sanka masu siyar da kayan sakawa na sarakuna, kayan malamai, haɗi da kayan alƙalai masu kyau, ƙarko da nagarta, waɗanda suka haɗar da rigar kufta, rigar abaya, rigar alkyabba, tare da rigar jibba, haɗi da rigar zubuni, har ma da rigar falmura. Kazalika HM Sanka suna siyar da takalma masu kyau, ƙarko da nagarta, na gani na faɗa. Domin siyan ɗaiɗe ko sari sai ku ziyarce su a rumfar HM Sanka da ke a kasuwar Kurmi cikin ƙwaryar birnin jihar Kano, a layin Larabar Kanawa kusa da ofishin kasuwar, ko kuma ku tuntuɓe su ta lambar waya 081 083 76418, ko kuma 08020000440, ko kuma a adireshinsu na yanar gizo-gizo wato hmsanka@gmail.com. Bana jin daɗi irin yadda nake ganin wasu 'yan mata suna bibiyar ka. Zuciyata tana min zafi. Ya kamata ka ɗau mataki a ke munafuka wacce ba ta da aikin sai munafuci soyayya. Wai shin da ke yake ko da ni? Wayannan kuɗaɗen so mun taɓa ni. Ai in dai zai saki kuɗi kuma zai ga aiki daidai da yadda yake bukata. Akwai ƙarin kuɗaɗe ga duk rukunin da suka fara kawo min bayani da wuri. Yau ga masoyina yana so ya bada ni. Ya da zugan makiya waɗanda ba sa so na a tare da shi. Ni makaho ne, yayin da ke ce fitilar da ke jagorancin duk abin da sanyi. Ka je za mu haɗu gobe bayan mun gama lecture. Gaskiya kina da ƙarfin hali. Mace ce ni koriya a cikin koriyar ciyawa. Kamal, shin me tsakaninku da kai da malama Binta ne? Ni kuma? Ke har suna aka saka mata, wai makarantar so. Inda shakuwa akwai so dai na damuwa, ba mu rabuwa da na zame miki garkuwa.
ban gane wacce nake so ba, wace ce nake so? Sannan kuma wane ne abokina wanda ta faɗa da shi? Wacce kake so? Sunanta Zara. Aboki kuma wanda muke faɗa da shi kuma kake karewa. Inda shakuwa akwai so dai na damuwa, ba mu rabuwa da na zame miki garkuwa. Na gode sosai. Kaka damu, ni ce da godiya da ka bani aron lokacinka. Na gode. Hello? Ƙawata Yato. Ki duba ki gani, in ya gan ku, kin gama aikinki. Ya gamu. Ok, na gode. Zan tafi, sai mun ƙara haɗuwa ko? Na gode. Na gode sai mun haɗu. Na kasa gane wannan manufa ta ku. Ina son in ba shi matsala ne. Shi yasa nake son haɗa shi rigima da abokinsa. Wannan shine dalili. To amma ya akai kuka shigo da ita Zara cikin lamarin? Nisan sai hali ya zo ɗaya, sannan abota take zama daidai. Amma ba kya tunanin ƙarshen alewa ƙasa? Wace irin alawa? Amma kina nufin ta da ko? Wai ke yaushe za ki gane babban cin sama da ƙasa ne? Mutumina. Hello. Alai. Ya gari ya uwa ne. Wai mutumin me yake faruwa ne? Wallahi tallahi ban sani ba, yanzu dai faran muna tara da shi, muna ta mu'amalan faran kuma dai duk yacce aka yi akwai tambaya. Tana ga ni ma dai amma dai bari zan mu cika jimi ne nake faruwa. Bara mu bayan sa to. Ba matsala.
Ke me yasa kike ƙananan wajen? Ina so na ratsewa matsatsin da suke faruwa tsakanin nani da kai. Saboda a wancan lokacin ban ji daɗi ba. Amma ake kika ja. Ni kauna ce sa na biyo ki, ke kuma sai kika watsan ƙasa a ido. To ka yi haƙuri. Ya wuce. Ina za ka? To akwai wani abu ne? Akwai wani abu. Ban gane ba sai kin bayani. Ina son ka. Kina so na? Tabbas da gaske ina son ka. Wai ina take kai na haka? Baka yi da san da nake maka ba? Na da soyayya da kike mu, amma ya kamata ki ga me fa'idar mu na zuwa nan wajen. So nake yi maka wata kyauta wacce ban taba yi wa wani ita ba. Wannan wacce ne kyauta ce? Ka zo dai mu je ka gani. To tsaya a. To rufe idanka. Gaskiya kin cuce ni ke. Yau ne ranar da za a nuna min soyayya da ban taba ganin irin ta a duniya ba. Kin zo kin rubuta budget ina. Allah isa zakana da ke malama. Ba mu rabuwa da na zame miki garkuwa. Yaro man kaza. Dan baki kaga farar kala har wani madarar soyayya kake wa da ka ci wukan soyayya. Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar ruwan nono. Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa. Ina mata masu buƙatar ƙarin girman kwankwaso. Kazalika, ina mata masu buƙatar girman ƙirji. Ina mutanen da ke fama da matsalar ciwon sanyi na maza da na mata. Ina masu fama da larurar basir mai tsiro ko mai hana cin abinci game da ƙugin ciki. Ina mazan da ke fama da matsalar ƙanƙancewar mazakuta. Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa. Kazalika, ina mutanen da ke fama da cutar typhoid. Ina mata masu buƙatar maganin ƙarin ni'ima dangane da shigowar watan azumin Ramadana. Kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadarwa mutanen da ke fama da matsalar cutar ulcer magunguna domin gudanar da ibadar Allah cikin kwanciyar hankali. To albashirinku ga waraka daga Allah, domin kuwa kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku magungunan cutar da ke damunku na ciki da waje. Kazalika, kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku da ingantaccen magungunan ƙarfin maza domin gyaran aure. A ɓangaren kayan gyaran jiki ma ba a bar su a baya ba. Kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku turarurruka na gani na faɗa waɗanda suka haɗa da na shafawa da na fesawa har ma da na hayaƙi. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma domin gyaran aure. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma ta ma'aurata. Kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine na nan a garin Guru, Zangon Alhazai da ke jihar Yobe. Za ku iya samun su ta nambar waya 0800-35-87-99-48. Kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine, burinmu share muku hawaye akan dukkanin matsalolinku. Ƙawata, mun gode sosai fa da abin da kika yi. An bar riga mun wuce wannan babin. Yanzu dai abin da ke gaban mu shine ya batun jarabawa. Kin ga dai ya matso mai kika tandan mana.
To ai ni na riga da na gama da wannan babu. Inda akwai wani malami shi na samu na bawa cin hanci. Ka gama yi mun komai. Cin hanci? Wani malami ne wannan? Ikon Allah. So, ba wai ka ba da cin hancin bane matsala. Malaman yanzu idan ka ba su cin hancin ma bayan sun karba sai kuma su yi tunanin neman wani abu daban. To ni irin wannan ne bana so gaskiya don ni kuɗi ba matsala ta bane. Kawai dai ni gaskiya zan nema wani hanyar. To, da wannan dan wannan. Amma fa shi wannan kawai burin sa ki bashi kuɗi. Dan shi ba abin da yake so sama da kuɗi. Haka yake. To, Allah dai ba mu sa'a ni zan jarraba wani hanya. Shine kawai. Amma jarrabawar dai gaskiya an ce wannan bangaren nan in ba mu yi da gaske ba fa za mu lashi ƙasa. Gaskiya dan ku an ce jaraba tana da zafi. Dan ni na riga da na gama da bangaren ba ni da matsala. Saura yake. To Allah dai ba mu sa'a mu wuce ko? Lafiya malam? Wai neman me kake mun ne? Na gane ina maka magana baka kula ni. Kuma idan na zo guri sai ka share ni. Yasa nake so na san menene ya faru. Shin kana so ka ce baka san abin da kai mun ba? Na gama baka labarin na fada soyayya da yarinya. Amma sai gashi abin mamaki wai kai na gani kana soyayya da ita. Shin wani irin cin amana ne? Wace ce? Kuma wace yarinya ce ka bani labari? Zara mana. Na gan ku tare da ita jiya. Ai ban san ita ka bani labari ba. Kuma ni kada ka ga laifina. To yanzu na gaya maka. Saboda haka sai ka rabu da ita. Ni ba na alƙawari da karya. Kenan kana nufin ba ka rabu da ita ba kenan? To kuwa ni zan koya maka hankali. Sannan ina so in sanar da kai duk wani abu da ya faru da kai kada ka sake kai kuka da kowa kai kuka da kanka. Inda shakuwa akwai so dai na damuwa ba mu rabuwa da na zame miki garkuwa.